kana da dalilin ka na yin shiru a ciki, amma yanzu ya kamata kai magana. A ciki na tsaya a gaban shaidu da yawa, yanzu kuma na tsaya a gaban lamiranku. Ku yanke ina kan daidai ko sabanin haka. Waye baka yancin ka kashe mutane haka? Mutane sun yi imani da abubuwa biyu a makance. Na farko shine addini, na biyu kuma asibiti. Muka aske kawunanmu domin ibada ga Ubangiji. Shi kuma likita mukan yarda da shi da rayuwarmu. Saboda haka likita bai kamata ya ci amanar mu ba. Tantiri bai kamata ya zama likita ba. A ko'ina ana aikata laifuka, amma bangaren kiwon lafiya ba iya laifi ba ne. Cin amana ne, kuma cin amana wacce ba a yafiya a kanta. Yalla bai laifin waye da harkar lafiya take komawa kasuwanci. Wannan laifi ne na waɗanda suka kasa gudanar da asibitocin gwamnati yadda ya kamata. Su ne manyan masu laifi. Ƙasar Singapore na karɓar kaso 7% a matsayin haraji. Amma duk da haka asibitocin can kyauta ne ga 'yan ƙasa. Mu kuma nan ana karɓar kaso 25%. Me yasa gwamnati ta gagara bawa 'yan ƙasar ta kulawar asibiti kyauta? Ina ga kaso 12% shine na magani. Barasa tana jefa mata da yawa cikin takaba, amma ita ba haraji a kanta. Asibitin gwamnati na ɗaya a wannan ƙasa tamu babu tandin iskar numfasarwa. Shin kun san me yasa hakan ne? Wanda ke kawowa an yi shekara 2 ba a biya shi ba. Ku ji fa, a wani asibitin gwamnatin kuma ana cikin wankin koda aka ɗauke wuta. Majinyata 4 ne suka mutu a wannan lokacin. Wai abin haushi babu tanadin koda an ɗauke lantarki. Jariri yana cikin kwalbar reno ya mutu. Wai jaba ne ya shiga cije shi a inda ne kada irin wanda ke faruwa. Yadda mutane ke tsoron lamuran asibitocin gwamnati ba sa ma tsoron manya-manyan cututtuka haka. Babban abin tsoro, asibitocin kuɗi da suka ɗana tarko domin kasuwanci da majinyata. Yalla bai zike kana bar kisan da kai daidai ne? Ni ban kashe kowa ba, ya ce na kashe. Shara ce ne a fagen kiwon lafiya domin tsaftace ta. Funkodi yarinya karama 'yar makaranta haka aka kashe ta. Mutane da yawa saboda riba aka kashe su. Saboda wani kawai bai sami yadda yake so ba, amma an danne kamar ba abin da ke faruwa. Wasu kuma sun rasa makusantansu ne saboda karancin kayan aiki a wasu asibitocin. Talakawa da yawa wannan kuna tana tafasa a cikin tsakar zuciyarsu. Abin na cin su. Malam, gaya min an yi daidai ko ba a yi ba? An yi. Yalla bai to wai kai me kake so? Kulawar asibiti kyauta. Akwai hanyoyi 1000 na samun kuɗi, amma amfani da majinyata baya daga cikin hanyoyin. Gwagwarmayata ba za ta sare ba har sai na kori dillali na ƙarshe na su burbuɗe shi. Sanadiyar kuskuren asibiti ka rasa iyayenka, anya wannan ba gwagwarmayar tsama ba ce? Ba wata tsama, kawai hidima ce.